Auren shahararren jarumin nan Adam A'zango tare da shahararren jarumin nan Fati Shu'umah. Wasu hotuna sun yi ƙaurin suna ta yadda suka bazu har suka zama gama gari, ɗauke da fuskokin jaruman guda biyu. Shahararrun jaruman dai sun kasance da shiga ne irin ta ma'aurata a jikin hotunan. Wannan dalilin ne ma yasa aka ta yada hotunan a matsayin cewa jaruman guda biyu suna free wedding. Kasantuwar hakan ne yasa sabuwar duniya yin nutso domin binciko gaskiyar al'amari. Sai dai bayan binciken da sabuwar duniya ta zurfafa, ta gano cewa an samo hotunan ne daga wani sabon fim da ake kirkira. Fim ɗin mai suna Alfahari na ya kasance jaruman guda biyu su za su taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin. Sai dai kamar yadda ake yayatawa, a cikin fim ɗin shahararrun jaruman guda biyu za su kasance amarya da ango, amma ba a gaske ba. Sai dai fara yada jita-jitar ke da wuya, abin ya yi ƙarfi ta yadda jama'a har suka fara yarda cewa jaruman guda biyu za su yi aure a gaske. Kasantuwar shigarsu ta ma'aurata a jikin hoton, hakan ya ƙara ma jita-jitar ƙarfin gwiwa. Shin auren fim ɗin zai iya rikidewa ya zama na gaske? Wannan kaɗan ne daga cikin ikon Allah. Duka a nan za mu dakata. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kawai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Mun gode. Thank you.